HBC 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 ke gabatar muku da amfanin ɓawon ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Amfanin ɓawon ƙwai ga lafiyar ɗan adam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, a wannan bidiyon za a yi bayani game da ɓawon ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Mai sauraro ko mai kallo na san yana cin ƙwai ta hanyoyi mabambanta, wani wajen a soya, wani wajen a dafa ko a haɗa shi a cikin abinci. To wannan cin da mai sauraro ke yi, na san ba makawa ya san wasu ko kaɗan daga cikin amfanin cin ƙwai. Amma mai sauraro, ko akwai ranar da ka taɓa tunanin cin ɓawon ƙwai? Shin ko ka san amfaninsa ga lafiyarka? To domin jin wannan amfani nasa sai a biyo mu a sannu a hankali domin ƙaruwa da wannan amfani na ɓawon ƙwai. Menene to ma ɓawon ƙwai? Ɓawon ƙwai kala biyu ne. Akwai ɓawon ƙwai mai kauri, shi ne wanda yake cike da sinadaran calcium game da wasu sinadaran masu mabambanta waɗanda suke da amfani a jikin ɗan adam. Sai kuma ɓawon ƙwai na biyu, shine ɓawon ƙwai mara ƙwari, shine ɓawo mai laushi kamar tantani, wanda yake tsakanin ɓawon ƙwai mai kauri da ainihin ƙwan. A tsawon zamani da ya shuɗe, ana amfani da ɓawon ƙwai domin samun sinadarin calcium. To haka ma bincike na zamani ya tabbatar da irin wannan tasirin da ɓawon ƙwai yake yi wajen samar da calcium mai tarin yawa. Ga kaɗan daga cikin amfanin ɓawon ƙwai. Na ɗaya, ƙara ƙwarin ƙashi. Ɓawon ƙwai na ƙara ƙwarin ƙashi saboda irin sinadarin calcium mai tarin yawa da ke ciki. Masana sun ce ana samun kaso 64 na sinadarin calcium a cikin ɓawon ƙwai. Domin ma har sun yi ƙarin bayanin cewar yanda ake samun sinadarin calcium a ɓawon ƙwai ya fi yawancin abubuwa da ake amfani da su samar da sinadarin calcium. Domin mun ji kaso 64 ƙwai yana samar da shi, ma'ana yana samar da kaso 64, amma sai mai amfani da ɓawon ƙwai. Na biyu, yaƙi da zagwanyewar ƙashi. Zagwanyewar ƙashi wata cuta ce mai kama ƙashi sai ya fara zagwanyewa, wanda hakan ke sa mutum karyewa ba tare da wani dalili ba. Abu kaɗan ko da ya ɗan faɗi, wani san aka yi masa kyakkyawan duka sai kaga ya karye. To duk wannan irin wannan cuta ɓawon ƙwai na yaƙarta. Masana sun tabbatar da cewa tsufa na taka rawa wajen haddasa zagwanyewar ƙashi. Amma babban abin da ke haddasa wannan matsalar ƙarancin calcium ne a jikin mutum. Amfani na uku, maganin hujewar baki. Hujewar baki ko ɗaɗewarsa yana faruwa ne sakamakon rashin wasu sinadarai a jikin mutum. Jigo a cikin waɗannan sinadaran shine calcium. Amfani na huɗu, ƙara lafiyar mahaɗar gaɓoɓi. Ɓawon ƙwai na tattare da sinadarai masu ƙara wa mahaɗar gaɓoɓi lafiya, kamar su gwiwa da sauransu. Amfani na biyar, ƙara ƙarfin maza. Ɓawon ƙwai na ƙara wa maza daraja wajen matansu, domin haɗin maganin ƙarfin maza na ɓawon ƙwai na yin aiki cikin sauri, ana cikin ƙanƙanin lokaci. To ya ake amfani da ɓawon ƙwai? Yadda ake amfani da ɓawon ƙwai, a sami ɓawon ƙwai mai kyau, a daka shi. Idan an daka shi ya yi lukwi, inda dama ma a tankaɗe shi, domin shi ba a so a sha idan bai yi laushi ba, domin zai iya haddasar wa mutum wata cutar, ko akwai cuta da ake ce mata ulcer maƙogwaro.
To cin ɓawon ƙwan da bai yi lukui-lukui ba sosai zai iya haddasa wannan cutar koma a cikin hanji. Da an tabbatar ya yi lukui kuma an tankaɗe shi ya zama gari sosai, sai a sami nono kindirmo. Nono kindirmo za a samu rabin kofi, ɓawon ƙwai kuma cokali ɗaya, sai a zuba, sai a gauraya shi. Idan ya juyu sosai sai a dinga sha. Za a sha sau ɗaya a rana, kuma idan an sha ba za a ƙara sha ba sai bayan kwana 2. Kamar yau aka sha, gobe ba za a sha ba, jibi ma ba za a sha ba sai gata. Insha Allah duk wanda ya irin wannan haɗin ƙashinsa zai ƙwari. Idan mutum ya daɗe yana yi, sannan kuma ƙashinsa zai wahala kafin ya karye. Wannan shine haɗi wajen ƙara ƙarfin ƙashi da kuma calcium mai tarin yawa a jikin mutum. Yanda kuma ake yi wajen haɗin maganin ƙarfin maza, idan an daka shi ya yi lukui shi wannan ɓawon ƙwai ɗin, sai a samu kayan ƙamshi su ne kamar su citta, kanumfari, masoro, habbahan da sauransu. Idan sun yi lukui an dake su, sai a dinga ɗibar cokalin shayi ana zuba a shayi ba madara ana sha. Duk wanda ya wannan haɗin zai bani labari. Fatan Allah ya sa mu dace. Illolin da ke tattare da cin ɓawon ƙwai. Hakika bincike bai nuna cewar akwai wasu cututtuka ko wani haɗari wajen cin ɓawon ƙwai ba. Sai dai in ma akwai wata illar tana ƙunshe ne da hanyar da aka bi domin cin wannan ɓawon ƙwai ɗin. Amma ga kaɗan daga cikinsu. Hanya ta ɗaya shine haɗiye ɓawon ƙwai gunduwa-gunduwa ko ɓangare-ɓangare tare da kaifinsa, ba tare da an niƙe shi ya niƙu ba. To cin ɓawon ƙwai a irin wannan hali ba tare da ya niƙu ba yana cutar da maƙogwaro da jan yaro wanda yake cikin maƙogwaron mutum, tare da yi musu illa. Saboda haka idan dai za a yi amfani da ɓawon ƙwai, lalle ne a niƙe shi sosai ya niƙu sannan a tankaɗe shi. Sai illa ta biyu da ɓawon ƙwai kan iya haifarwa, zai iya kasancewa ɓawon ƙwan da aka yi amfani da shi ya cuɗanya da wasu ƙwayoyin cututtuka masu ba wa jiki matsala. To don haka lallai ne yayin da za a yi amfani da shi wannan, son samu ma a wanke shi da tafasasshen ruwa domin gujewa haɗuwarsa da wani abin da zai cutar. Sai na uku, hakika ɓawon ƙwai yana tattare da wasu sinadarai masu tarin yawa a jikinsa waɗanda sa iya haifarwa mutum hatsari. Kaɗan daga cikinsu akwai aluminium da kuma sinadarai masu bugarwa a jiki. Don haka abin da ake fata mutum ya lura kada ya mai da shi ɓawon ƙwai abincinsa na kullum. Shi ya sa ma a haɗinsa muka ce ana sha ne bayan kwana 2. Amma kuma duk da haka kafin kai wannan haɗin ya kamata ka tuntuɓi likita domin ya baka shawarwari game da yadda za ka yi amfani da ɓawon ƙwai. Wannan bayani duk da muka yi mun same shi ne a wata mujalla mai suna Daily Medicine. Da Larabci ana ce masa Addibbul Yaumi. Mai son ƙarin bayani ya iya zuwa ya bincika. Idan an ji daɗin wannan bidiyon a danna like, sannan a tura abokai domin su ma su ƙaru, kai ma ka samu lada. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin fa'ida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.